yarinyar na akai ta asibiti yau. A dan ƙara ba ta maganin magani. Dan Allah dan Annabi ki taimaka mu. Naira 100 dama nake so a wajen ki dan Allah dan Annabi ki taimaka ki ba ni inje in kai ta asibiti. Ni fa ban gane me yake faruwa ba. Ina yara. Yara Alhaji. Ke san dake burge ni wato shekara da shekaru muna tare da ke muna gudanar da fama. Shine. Amma yayi aiko? Za ka hawo idan. Idan ka cika mana burin mu, za mu mallaka maka kuɗi mai tarin yawa. Zinat lafiya? Dari ne. Bari Zinat. Zinat, har yaushe kike cikin a gidan nan? To wai ma waye miki cikin? Awwal ne. Awwal, wato ka nuna min cikakken dan iska ne. Shine, titi bai isa ba sai da ka zo har cikin gida. Shine ka zo ka sami yata ko? In za ka wa rashin mutunci tukun. Ni bukatar ka tafiya. Saboda ta rasu. I'm going to go to the house. Mataka ta dauke da juna biyu. Ya ake kabari da fitu sa mu juna biyu a gidanka. Ba mu da shine kai da kabari tuka juna biyu. Eh? Likita ya kai shiru ne har yanzu baka ce min kuma. Ya na ganin kin zo ke kadai kuma ban ganki kin zo da wani dan uwa na ki haka ba. Ba na bukatar kowa ya san sirri. Gaskiya kina da cuta mai karya garkuwar jiki. Ban baka san ba amma hakan ba zai hana ni isar da sako a gare ka ba wannan wani da awa 24 ba a kira ka ta wani layi duk abin da aka ce maka kar kai ka